dan shi alquranin da nayi nune gare shi ayoyin sa imma makkiya wa imma madaniya kuma mun zauna da shugabannin kasar taki na wancan zaman da malam balabi hararo da wannan kuma muka je muka zama lokacin da naje gabatar da gidan talabijin na Africa TV sai na fara aikace aikace in ba ku manta ba duk sanda na kira ku gidauniyar ilimi da ilmantarwa na fada ba so dai ba ba so bi ba na wallafa littafi za a gabatar sai in ce yanzu muna da makarantun rainan yara da makarantun asabar da lahadi na manyan da yara da makarantun ibtida'iyya na primary da makarantu na sanawiya secondary da makarantu da muke bayar da ilimi matakin diploma da NCE da makarantu kuma da muke so ya zamanto suna ba da digirori na jami'a wancan lokacin na ta fada muku to magana ta fi shekara bakwai kenan kuma lokacin da nake fada sai in ce mu ta mu ta Allah da annabi zamu jami'ar mu ikra bismi rabbikal ladhi khalaq dangin afiya ayyan dowanda yewa ilimi hawan feda bai koyar da yara makarantun rainan yara ba yace zai bude makarantun ibtida'iyya to in yazo sai rasa wanda zai ya gama wato tarainan yaran zuwa ibtida'iyya din wanda yake so ya bude secondary ko wata college sai ka duba kaga makarantun ibtida'iyya primary nawa yake da shi wanda in sun yayi za su je secondary din za su je college din in fa da gaske yake wanda kuma yake son yace ya bude NCE ya bude bangarorin da zai bada ilimin diploma shi kuma sai ka tambaye shi to ina makarantunka na secondary dan ka cika can da shi fa da gaske yake to wanda yazo yace kuma zai yi jami'a to wayannan tun daga kasan nan sai sun kawo nan sai mu ce to a bude jami'a to saboda haka kance zamu bude jami'a ina da dalibi da daliba sama da miliyan 7 a Najeriya da waje Allahu Akbar saboda haka shugaban da yake lura da NUC lokacin da na tura a je ai magana da shi muna so a ba mu kaidodi dan bude jami'a ba sabo ka ba shi sai ya ce a ai ko ko ne za ku yi jami'a gaskiya Allah kuna da daliban da za su shiga amin kuma sha bamban da wanda yace zai bude bai da dali kwarai kwa da aka zo wallahi ina amfani da wannan lokacin ina yi wa shi professor Abubakar Rashid Abubakar Rashid da ma'aikatan sa na wannan office addu'ar Allah ya musu albarka amin Allah ya sa a gama lafiya amin duk abin da ya kamata na jami'a ya gaya min ya ce to akaramakalla duk abin da yake na wani gata ni ba zan maka shi ba sai an bi ka'ida tabbatacciya ko muna office ko ba ma office to insha Allah sai ta dangana ba wani wanda dan kiyayya ko wani abu zai zo ya ce zai tunkuɗe ta ba zai iya ba haka ne ne ya ce wayansu ba su da
wani gini ko wani abin cancantan da ya kai secondary ga sunan a kasar nan duk sun ce wai sun bude jami'a yace a shekara daya sai da muka soke guda kaza masu karatu kuma sun san an yi haka su muta mu daga nan in Allah ya da har sama da shekara 100 komai an rattaba da gine-ginen da za a yi duk mun zo na nemi wayansu manyan masu karatu daga jami'o'i daban-daban mun yi zama da su akwai wani dokta da ake ci masa dokta Hakim daga can United Kingdom suka zo muka yi zama da su suka ga tsarin da aka yi mana kafin mu zo cewa za mu yi ce wallahi tallahi ya sanin sa yawancin abubuwan da ake yi ya san jami'o'i daban-daban ya ce in shi zai bada ya ce to ta kuce a kan gaba garaje ba sauri ba ne kuma daga cikin abin da Allah ya haramta na kan gaba akwai kafirci shirka akwai ƙarya akwai yaudara dan mai san kansa da lafiya to ya kiyayi wayancan kazaman abubuwan da wannan da ake wasu suke ganin ta kaman tana da araha ƙarya annabi ya ce mai imani baya ƙarya duk abin da kuka ga za mu gaya muku nan insha Allah gaskiya ce Allah kuma ya ce wabil haqqi arsalnahu wabil haqqi nazal to dace mun zo yau rana azhar sashi da ikon Allah muna roƙon sa ya nuna mana ranar budewa amin muna masu imani rayayyu lafiyayyu masu koshin lafiya amin ya rabbal alamin kuma ga ƴan uwa an taho kusa da nesa mu ko yaya ta amma ba mu yi ba amma ka duba yadda muka cika gurin dan mu jama'ar mu da gaske suke yi ba wani kunkune a gefe ba komai da kace ku taho sai ka ga to wannan shine halin da muke ciki din to bari dauko abin da yake ishara zan yi dan ya fito a jawaban ku shine gina masallacin buzafi wanda na tashi da kaina na tafi wajen ministan Abuja na wancan lokacin Senator Aliyu dan daya daga cikin abokan tafiyan mu Alhaji Labaran na mai kana jega Allah ya ji kan sa ya rahamshe shi yasa ya huta tare suke a siyasa mu kuma masu wa'azin yadda za a yi siyasar ta Allah da Annabi to muka je ya kai mu gidansa sai ya ce to yana son ya gane ni daya sai ni ce to ni ai ba ni daya na zo ba kamar izini mu je da wasu ya ce to mu je zan fara ba na jin wani shakka ya kawo mana masa da miya irin ta gidan manya to muka je ya ware ya bayar da na abokan tafiya ya ce ni in shigo ni ko na zaɓi waɗansu na ce su na kani ka shiga na ce to abin da ya kawo ranka ya daɗe na zo ka bani fili zan yi masallaci da cibiyar musulunci a Abuja in Allah ya yarda manufata shine karantar da ƴaƴan jagororin tauhidi domin bokaye da ƴan kultuzum turawa munafukai suna barna a Abuja to ba za a iya yakar wannan abun ba sai da ilimi dan me Allah ne ya ce wajahidhum bihi jihadan kabira ya rasulullah ka yaki kafirai fasikai munafukai bihi da shi alqur'ani wanda Allah ya bude shi da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq ya nuna abin da ake kira ilimi tauhidi ne fa alam annahu la ilaha illa allah wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat la ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum yace zabe wannan cibiya ka ba mu fili yanzu kai ne akan kujerar ministan Abuja yace to zabe insha Allah zabe ane dan ya fi ni saurin baki wato na ce to Allah ya saka maka da alheri na ce kaji daya na ce na biyu kuma ku za ku ba da kuɗi a gina da mu ba mu da kuɗi sai kyakkyawar manufa karantar da al'umma sai duka za a yi insha Allah
كنان وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا ديك مسلمين نازوني بيان أبن دبي فوتا شدا بسيغا كيرا مجي مكربي تكدا الله تقولين دزامي شبير مسلينشي دمسالاتي تجدا جمع اي كتا لي مم اي كتا اقولن ديكا ديزو بانكا دامانا فيلي سي ديزا ما تكو انامنا دا تي تموتا ديكي ويم تكرشي كما قام شريا عام جيتو ناجم فيلين يا ايراما amma ni ba ta wannan nake ba amma yanda muke da shi an ɗebe wani sosai ba to ne ba ma rigima da mutane sai ba sai ta dauro an kuma za ka rigima kana zaton da yara da jikoki to hannunka ko ya rube ka ka yanke ka ya to naje na fara wannan aiki yana taro ku ni da Allah na dogara ce to za mu yi makarata da cibiyar musulunci a guzabe da masallaci da cibiyar musulunci Islamic Center a guzabe karu na ce to dangin akuya ƴaƴanta kowa shi na zai bada tasa gudunmu masu su gano fada ba suna ce ai kudi na gona sai ni ba da manoma kawai nace zan yi ba da ma'anuma da ma'aikatan ma'adanai da ƴan kasuwa da waye dan musulmi Allah ya ce mana inna ma hiya amalukum usiha lakum thumma uwafikum iyaha to jama'a muka je muka bude bayan mun yi aiki ya kai mun kashe kuɗi sama da miliyan 300 sai na kira ku mun je wa'azin gidauniyar ilimi muka je budewa sai ko kaga yadda gurin yake ne dai a cikin ranakun da aka mun addu'a akwai wannan rana manya manya addu'o'i masu azi kansu na tuna shugaban majalisar malaman jihar Lagos da ya ga tirakun da aka kafa masallacin da shi yace wannan abu kaman zamanin Turkawa masu kasa wata kila su dake to yau gashi har muna tsammani in Allah ya dama bude bana in Allah insha Allah insha Allah jama'a da Allah karfunmu ne ba Allah hawaye na Allah ne shine madogara bayi har abada saboda haka yau mun zo wato azhar sashi ranar jawabai kuma Allah ya kai mu tana zuwa insha Allah amma ko yanzu an samu wani abu insha Allah sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين to a sai anan Allah ka kraje shi ba ake kai ka je kusa ka shiga ciki shiga ciki mara kun baya Allah kun mu mu zo mu dan yi kom anan cikin mu da Allah kar a zo mi gaba mu tsaya mu inda muke dan da sai mu maga ya sai hangulu Allah saka lati ba mun ba kar kar ku sa hangulu kada ka hamu kan bulan ta mu wani shin eh eh hangul din shi kai karfin addu'a yawa wai kebasa cire kebasa
شغبان مجلس الله اكبر يا سن يا سن تبلن بسم الله الله اكبر muna fata dai ana ganin yadda al'amuran suke kasancewa cikin yadda Allah ya saka gaba lafiya bayan karanto mana abubuwa na tarihi kai tun lokacin wato sakatu wali a dakin Kaaba muna fata Allah ya taimaki mallam ya sanya isa an sanya wannan tubali cikin yadda Allah amin ya sanya da bismillah Allah ya sa a kammala da alhamdulillah amin kai muran da zaka bude mana amin ya engineer yace ce yayi muna fata Allah ya sa dan wani kwaci a nan wani ya yawa Allahu akbar Allah ma jagora ya sai da abin engineer Allah ya saka jam da Allah saurara ka da muna ma Allah godiya da bani wannan dama da muka biki mallan gabatar da wannan aiki ko fara wannan aiki da kafa wannan tubali muna ma Allah godiya Allah ya sa mu kafa shi a sa'a kuma Allah ya sa yadda mallan ya dauka burin ganin karshen aiki nan da yin aiki nan cikin nasara dama da ya amfani da ita ta wannan lokaci ko ma mu lokaci muka ga aikin nan Allah ya sa a fara a sa'a Allah ya sa aikin nan mallan ya bude mana muka bude mu aikin nan kamar yadda ka fara shi amin Allah ya da mallan yake da jama'a da al'umma da harkan addini Allah ya dafa masa amin ya Allah ka bar shi da dabararsa amin ji dadin haka mun ga yace mallan cikin latti amma kuma gashi jama'a duk sun biyo baya to kun ga inda yace na kurarren lokaci amma gashi Allah ya kawo alhamdulillah shi da shi jama'a da na kasa alhamdulillah muna roƙon Allah ya mu jagora Allah ya saka mu kuma da bude ina bude ina bude aiki da tana ne kike akram kan nan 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 injina da malam ko duka da malam da malam injiniyoyin kai injiniyoyin duk wanda ba injiniya ba ta don Allah ba sun roƙa shi injiniya ku jara shi jara da shi da malam mune matsa ne fa gaba ɗaya a biya da shi sai ya ci abuda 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 sun danyi baya danyi ba sai ba dan maza ba yawa
Anda gamar ya muryar kenan kashi kawa ka muryar ci muna duka inda aka samu dalili ya ci ya ji take da mutum ممكن كم زين فادك كيف قال لي فادك انا نظر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مدادا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد ومن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. الله أكبر. Amma nan sai ana buda saboda duwatsin nan University.